'Yan uwa suka bani labari wani bawan Allah ɗan kasuwa a garin Kano kawai sai ya ɗauki rayuwar shi kullum azumi yake in ba ranakun da aka hana azumi ba, ranan sallah, daren shakka, in ba irin waɗannan ranakun ba kullum cikin azumi yake a rayuwarsa. Sai malamai suka yi ta ƙoƙarin jan hankalinsa kan ya bari. Da aka matsa masa sai yake gayawa wanda suke jan hankalinsa kan ya bar wannan azumi, yace shi fa ba yana azumin nan dan neman lada bane, ba yana yi ne dan neman lada ba, yana yi ne ko kila a cikin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sami wani ana bin shi azumi bai biya ba, yana roƙon Allah cikin karamcinsa ya ɗauki wannan azumin da ya biya wa wannan bawan Allah daga nashi wannan wanda yake yi, shi yana yi ne kafara ga al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga zai iya, yana jin ƙarfi da lafiya akan wannan. ƴaƴansa wanda suka rayu da shi shekara 40 suka ce ba su taɓa ganin shi ba yana azumi ba.